Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, kurmancewa mafita, kuma ya kunshi labari ne akan wani gungu na kwadi. Wannan gungu na kwadi sun kasance suna tafiya a cikin duhun daji. Sai kuwa aka samu akasi biyu daga cikinsu suka fada cikin wani dogon ramin tabo. Cikin sauri sauran suka zo a guje suka leka wannan rami. Sai suka ga waɗannan abokai nasu guda biyu a cikin tabo suna ta fama. Sai kuma suka sake dubawa suka ga wannan rami yana da matakar zurfi. Nan take suka yanke kauna inda suka gaya wa abokansu cewa, abokai gaskiya sai dai ku yi haƙuri. Wannan rami ya yi zurfin da ba za mu iya ciro ku ba, kuma ba za ku iya fitowa ba. Saboda haka babu wani abin yi, sai dai ku saduda ku haƙura, ƙaddarar ku kenan. Gaskiya. Amma sam hakan bai yi tasiri akan waɗannan kwaɗi biyu ba, yayin da suka ci gaba da fafutuka da ƙoƙarin fitowa daga cikin wannan rami. Amma kuma sai ya kasance duk iya ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa sun samu fitowa daga cikin wannan rami, su sauran abokan nasu gani suke yi ba za su iya fitowa ba, saboda haka suka ci gaba da gaya musu cewa su daina wahalar da kawunansu, su sadu da kawai wannan kaddara ce da rayuwa ta shata musu. Kwara ba ku daina wahalar da kawunanku, ku sadu da kawai. Fitowa daga nan wajen ba zai yiwu ba, ajalin ku kenan ku haƙura. Haka ne abin yayi ta tafiya, daga ƙarshe ɗaya daga cikin waɗannan kwaɗi biyu gwiwarsa ta sare, ya saduda, ya haƙura, taɓo ya haɗe shi ya mutu. Shi kuma ɗaya kwaɗon sam ya ƙi haƙura, ya ci gaba da tsallawa, yana kamawa, yana fusgawa domin ya ga cewar ya tsira ya fito daga wannan rami. Su kuma abokan suka ci gaba da gaya masa cewa, za ka gama wahalar da kanka ne kuma daga ƙarshe ka zo ka nutse. Ka sadu da kawai, ba ma so mu ga kana ta fafutuka haka kana shan wahala. Gaskiya ka haƙura ba. Fitowar ka za ta yi wahala. Za ta yi wahala ba ma za ta yi ba dai. amma wannan kwaɗo ya yi bulis da su, ya ci gaba da fafutuka yana ƙoƙarin yadda ne zai fito daga cikin wannan rami. Bayan lokaci mai tsayi ya sha wahala, ya sha zafi, ya kukuje jikinsa, ya bubbuge jikinsa, sai ya samo dabara, ya kokarta, ya kukuta, ya dage, sai gashi ya fito daga cikin wannan rami. Abin ya ba abokansa mamaki, sai ɗaya daga cikinsu ya kalle shi ya ce masa, baka bari maganar mu ta yi tasiri a kanka ba, kamar yadda ta yi tasiri a kan ɗaya abokin namu. Ta yaya aka yi ka samu cimma haka? Gashi har ka fito. sai ya dube su yana haki, sai ya ce musu, kurmantar da kaina ne, domin haka ne kaɗai mafita a gare ni. Sai kawai nake kallon bakunanku na kuma ƙaddara cewa ƙarfafa min gwiwa kuke yi. to jama'a, kun dai ji fa, shin za ku iya gano me darasin da yake kunshi a cikin wannan labari? Babban darasi a nan shine, kalamanka zai iya tallafa wa wani ko kuma ya kassara shi. Sai kuma aka yi rashin dace, akasari kalaman da ake amfani da su na kassara mutane ne, na kashe musu gwiwa, na dakile su. Ina riba. Darasi na biyu, lokuta da yawa idan har kana so ka kai labari, dole sai ka koya wa kanka kurmancewa daga maganganun 'yan sare gwiwa, daga maganganun 'yan kushe, daga maganganun 'yan hasada. Darasi na uku, ka sani cewa babu wanda ya kai ka sanin kanka, balle ma har ya fi ka sanin kanka. Wannan hurumi ne na wanda ya halicce ka, sannan hurumi ne naka. Kada ka bari isar wani ta kai ya ce maka ga abin da zaka iya, ga abin da ba za ka iya ba. Wannan isar taka ce kai kadai. Darasi na hudu, ka san suwa zaka raba domin cikan burinka. Ta yaya zaka rabu kwata, ka rabu bola, ka rabu bayi, ka ce kuma dole wai sai kai kamshi. Wannan kai tsaye ai tunani ne na mala tunani. Duk mai son yayi kamshi ya san inda zai raba. Haka zalika idan kana so ka yi nasara wajen cimma burinka, ka rabu masu karfafa maka gwiwa, masu baka shawara, masu nuna maka kurakuranka sannan su kawo maka gyara, ba masu nuna maka kurakuranka su fashe maka da dariya ba. Ka rabu waɗanda suka fahimce ka, ko waɗanda ba su fahimce ka ba amma suna neman su fahimce ka. Kada ka ɓata lokacinka wajen ƙoƙarin gamsar da waɗanda suka nuna ba su gamsu ba kuma ba za su gamsu ba. Wannan san ba matsalar ka bace, matsalar su ce. Ka sani cewar fafutukarka, dagewarka, ƙoƙarinka, juriyarka, ƙwarin gwiwarka, waɗannan su ne sinadaran da kake bukata bayan ka samu lamun cewa daga Ubangijinka. Saboda haka ka daina ɓata lokacinka ko ki ɓata lokacinki tare da marasa ganewa. A daidai wannan mataki ne zan gaya muku cewa babban sinadarin samun nasara da cikan buri a tsakankanin masu gubar baka shine kurmancewa, domin hakan shine mafita. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan, mai suna kurmancewa mafita. Nagode. Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu